Kan son kalla kamar zagayen kare kenan ana bada ba za a kuma Madara ne kamar zagata ya baka Ubangiji ne ya yi zaben sakar daga mai matsayi ya zaka shi ne ya baka kai ka san kowa ba shakka kai ba san kowa ne shi ne Sayyidina Muhammad mai saurari ƙasar sani a cikin rane shi a ce Muhammadu manzo ne shi daga manzo ne shi kowane manzo ya garce ki